Red House Party. Mr. Autani. Shawarwarin makusanta ya sa na wuri shiru, amma yau zan sake ta sai dai komai ya faru. Babatin ta da hargizi ko fadan kabilanci, batu ne na kare martaba da kimar musulunci. Ina ruwan fadan sarautar su da addinin mu, yi su suke me ya kai su kan masallatan mu. Haba gwambawa ku tashi ku kare addinin mu, tunda dai mahukunta suna gani yake a garu. Na rantse da Allah suna yin haka ne da gangan, sun yi gwamba sun yi abinin banta Ibadan. Allah wadaran kungiyoyin musulman mu kakab, na rantse da Allah da ku gwanda babu ranka da kam. Shikenan mu kenan kullun sunan mu yan ta'adda, da mun ce kala sai su dauki bindiga da adda, su kashe mu su babbake mu kamar fatar ganda. Duk da dai na san akwai sa hannun ku yan siyasa, da sanin ku ake kashe mu, na rasa me yasa. Mu a gurin mu musulmi kiristan duk guda ne, sannan kudu da arewa dukkan Najeriya ne. A zauna lafiya shine fatan dukkan arewa, amma musulmi ma kiristan bana ware kowa. Dan Allah mutanen Najeriya mu hade kanmu, kar mu yarda biya mu mu hau kashe kawunan mu. Kudu da arewa dukkan gida ne, da musulmi da kiristan dukkan Najeriya ne. Dan Allah kar